Masu saurare barka da wannan lokaci kusan marabin cikin wasan shin nama cikin shin namu na safiya. Fatan an waye gari lafiya. To a cikin shin namu ne za ku ji cewa tun bayan da wato dai shugaban kasar nan ta jamhuriyar Nijar tsoho wanda ya sauka tabbas fa yanzu je kasar nan ta jamhuriyar Nijar suna nan suna matukar jin daɗin mulkin da musu a baya. Hakan ne ma ya ko da ma ce ma an kira sunansa to kowa baki farin ciki da kuma murna. Yayin da kuma yanzu tabbas ba suka samun jami'i mai matukar kishi kasar wato da Brigadier Abdurrahman Chani tun bayan da ya shi mulki ne da yanzu da yake wa Nijar irin abubuwan da suke so tun bayan ma da yanzu kasar ta Nijar take neman kokarin ganin cewa ta fi karfin yan bindiga da kuma yan ta'addanta. Hakan ya jawo abubuwa da dama da kuma sa albarka wa jiran Brigadier Abdurrahman Chani. Sannan kuma ta sani ga masar ɗakin duniya ta fito ta bayyana cewa tabbas ya kamata fa yan ta'addan nan na Senegal da su da wato dai sojojin nan su samu wato dai dan hutun tsagi ta wuta domin shigowar wata mai girma wata azumin wutar Ramadana. Sannan kuma saboda aka zaka dai kuma ana sa ran za iya daukan azumi wutar Ramadana tsakanin ranar Litinin da kuma ranar Talata. Wasu rari su ga zama tsaba domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu, amma baka wannan da kace wannan shine bakin farkon ka kin tashi da hukumar albarka. Za mu so dai karen da suka mai kullun da alamar kana sarwa kamar haka. To madalla ne kuma shin namu zai dora. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa tabbas ba ya kamata ƙasar nan ta Senegal wato da 'yan ta'addar da kuma sojojin ta su ta wuta sakamakon ƙara wato da kusantowar wata azumi mai girma wato wata azumin wata Ramadana tun bayan da aka shafa kimanin shiga guda ana fafata yaƙi tsakanin sojojin da kuma 'yan ta'addar ƙasar nan ta Senegal. A Najeriya ko tabbas fa an bayyana cewa fa ana matakar damuwa da ganin yadda ake sace yara 'yan mata da kuma malamai a nan ta Kaduna tun bayan da tabbas faɗan babban jami'ar hamayya ba yanzu kazalika yana ta ganin yadda za a fito yadda za a bullo wannan al'amari. Tambayan abubuwan da tambayan kayakin a kasar jamhuriyar inda suke jibge a babban tekun da ke wasu da kasar nan ta Benin, wanda dai kasar nan ta Benin tana shigowa tun bayan da wato dai kasar Nijar suke cewa tabbas Benin tana kokarin siyan musu da kayaki. Hakan ya jawo fa hantar yan kasar ta fara kadawa. Masu da sun shigo shi nan gaba a cikin labaran da mun lokaci masu mutu lafiya. Allah sa da mu alkhairansa, amin summa amin. Fatan dai kun da sanarwa da subscribe ba domin a fanke shine fa da karawa ku da kallon bidiyon namu a nan gaba kada mu dora mu ta lafiya.